Sunana Mikaela Sunusi, wanda kuka fi sani da MK. Ina mai farin cikin gabatar muku da YouTube channel ɗin mai suna Hausa Top 24. Akwai series ɗin, akwai comedy duka da bidiyon waƙoƙinmu. Da mai buƙatar ganin mu zai iya tuntuɓar mu ta YouTube channel ɗin mai suna Hausa Top 24 TV. Ga kaɗan daga ciki. Ya yi kyau. Gwansi. Allah ya taimake wa ga. Ina Faisal. Ina sarkin soyayya. Yau kwana uku ban sa ido. Na shiga yi. Wanda ba ka san yaran mayan mata ne. Kuma da suka ce mun sun tafi kabila. Sake sa idan nuna. Mara dona. Yau banda ba. Ina buƙatar ka kira Faisal da sarkin soyayya. Su bar duk abin da suke su zo nan. Wallahi ban kaɗai na ta ba. Idan kun shiga YouTube channel ɗin mai suna Hausa Top 24 TV, da Allah ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabbin abubuwa ku dinga samu. Mun gode.